alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka da zuwa Usman Fasaha TV. A yau bidiyon da zan muku bidiyo ce ta musamman akan yan uwa kokari da kuke yi na ku ga channel din nan ta samu cigaba. Yau dai channel din nan alhamdulillah mun cika subscribers 5,000 a wannan channel ta Usman Fasaha TV. Kuma a gaskiya ba ni da abin da zan ci muku yan uwa sai dai godiya. Da fatan Allah ya saka da alheri. Ina mai matukar godiya akan abin da kuka yi. Kuma ina mai matukar godiya akan tallafi da kuke bamu na yaba mana da kuke yi da sharing din bidiyon mu da kuke yi akan WhatsApp, Facebook da duka social media da kuke. Ina mai matukar godiya da haka. Sannan kuma ina mai matukar godiya ga duk wanda yake YouTube din nan wanda muka haɗu da shi ya bani shawara ko wasu abubuwa ko ya tallafa min da sharing din bidiyo na da sauransu. So gaskiya ina godiya sosai. Na gode sosai da sosai. Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci. Sannan ina mai matukar godiya ga duk wanda yake wannan channel, da duk wanda ya min subscribe, da duk wanda ya taɓa kallon bidiyo na ko da bai min subscribe ba. Na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci.